मैं कदों में तो पिया करता हूँ, चलती राहों में भी पी लेने दो, अभी जिंदा हूँ। Kace akwai COVID-19 a Kaduna, fi sabilillahi rabbi. Ka hana mu fita yanzu mun kama sallah mun ce za mu je Kano, za mu je shopping. Na rantse da Allah har waya na canza. Har waya na siya saboda in na je zan shiga shoprite in yi selfie. Kalli wayar da na siya. In girma Allah, aiki san da wannan waya ba ita ce a nuna. Na sani gaskiya. Amma saboda tsabar bala'i mutumin nan wai ba za a shiga Kano ba. Wallahi ko talin yaya sai na shiga Kano sai dai in na shiga ka ce kan na dawo maka Kaduna. Allah isa.